rage hidima a gidan Sani hadimin gidan Rasulullahi, hadimin Abu Abbas, Jani hadimi a gidan Barhama. Na ko ina yanzu ba ka rage hidima a gidan Kowai hankuli ya samu, kowai hankuli ya samu, ka ƙara hankuli ko yaushe, inda rai da kingin kwana to gaba kaɗan kana kai fije. Rada doka zamo ce bujoji habu ya canza ne kwana. Kowai hankuli ya samu, ka ƙara hankuli ko yaushe, inda rai da kingin kwana to gaba kaɗan kana kai fije. Rada doka zamo ce bujoji habu ya canza ne kwana waka. Sani hadimin gidan Rasulullahi, hadimin Abu Abbas, Jani hadimi a gidan Barhama. Yanzu ba ka rage hidima a gidan Sani Adamu ya zansiya, ya dawo yankane. Muhammadu Mustapha mai nuwa alheri. Muhammadu Mustapha mai nuwa alheri. Muhammadu Mustapha mai nuwa alheri. Muhammadu Mustapha yanzu kai ne biya. Mai haure malami mai halin Ibrahim Hajimani, aje ko tsoni kai dai in dawo dai. Lallaba in ga ajiyar da ni. Wannan ɗaya an bani ruwa a jama'a.